Wani rahoto da muke samu yanzu na cewa ƙasar Rasha ta kai wa ƙasar Burkina Faso kyautar tan 25,000 na alkama. Ministan ta ce kyautar da Rasha ta ba su ta alkama tana da matuƙar amfani kuma za a raba wa mutane marasa galihu a cewar ta. Burkina Faso ta karɓi tan 25,000 na alkama a ranar Juma'a wadda shugaban Rasha Vladimir Putin ya baiwa ƙasar a wani ɓangare na tallafin da zai baiwa ƙasashen Afirka guda 6 a cewar jami'ai. Shugaba Putin ya yi alkawarin taimakawa ƙasashe 6 na Afirka wato ƙasar Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sai kuma Eritrea sai Somalia da Zambia yayin taron ƙasashen Afirka da Rasha da aka gudanar a birnin St. Petersburg a watan Yulin da ya gabata. Ministan jin ƙai na Burkina Faso Nandi Diallo ta ce tallafin alkamar ya nuna ƙudurin Moscow na taimakawa ayyukan hukumomin Ouagadougou a yunƙurin magance rashin tsaron da ke addabar ƙasar. Gwamnatin Burkina Faso tana cike da farin ciki kamar yadda ta bayyana a wani bikin karɓar alkamar, tana mai ƙarawa da cewa matakin zai taimakawa gajiyayyu da marasa galihu. Jakadan Rasha a ƙasar Burkina Faso Alexei Dibkov ya ce tallafin alkamar babbar alama ce ta shirin shugaban ƙasar na Rasha na ganin ya haɗa kai da Burkina Faso, ɗaya daga cikin aminan Afirka. Ministan harkokin wajen Burkina Faso Karamoko Jean Marie Traore ya ce matakin zai taimaka wa ƙasarsu wajen bunƙasa noman alkama ta yadda za mu rage dogaro da wadda ake shigowa da ita daga ƙasashen waje. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimaki ƙasashen mu na Afirka, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.